ai ina gaya ma man basira abubuwan da ya gasa nan dan gari ina gaya ma baya tafiya daidai wallahi ta dambu kawai ake sha wallahi. Ba baka san wani abu ma labari ya zo min daga majiya mai karfi a haba ne wallahi. Wai ka san me ina mutanen nan naku masu hasashen masana ne masa ba alo sarafas kenan ka san ko ni ka sani ba iya sangaya na tsaya ba inda na mata dara kenan ni na riga na samu boko wallahi. Ai majiya ce ta zo mai karfi an ce za a fara rasuwa daga harafin abacha da za a fara kaga harafin farko a irin su Abubakar su Adamu ka san sun dade da sai malam lala daga taralla kai ya kai mun basira ka ta banza ce na sha ga ma a baya kai ka san tun ina yaro suna na zai dani kai ka kuwa san ne wai anya ko anya fadan nan da ne ko bata so sama zuciya ba anya sunanka ba a cikin ai wallahi ba kai yanzu gaba har ila yau musawa kai na fahimci cewa ina gaya maka cewa ina so mu samu sasantu da kai amma na ga ba so kake yi ba to wallahi gaba ni da kai har bayan wallahi la ba yanzu aka fara yanzu aka fara ko gaya ma dabbobin mu ma sun ji ta Allah ya tsina kai ka sani sai ka gaya mun wannan kai ina gaya maka sasantu nake so mu samu da ni da kai a gaban nan amma kai na fahimci cewa ba haka kake so ba wannan gaya ma mai da nake so ne kai baka sai ka so da ba kai ka san waye kana gani na ka san waye malami kan malam idan baka manta ba a ba kaga da kai da babanku da kakanku dan na ga rusu da yanku Abubakar kaga duk matattu ne ƙarya yace wallahi man basiru kai baka isa ka gaya mun wannan maganar ba wallahi saboda na gaya maka Allah la ilaha illallah ƙarya ne wallahi ni kai baka isa ka gaya mun wata magana gaba da yau sa no.